garkuwa Masau da gidan Alhaji gajeren kari miro kenan a yaren yan dambe inda garkocin da ya sa dogon kari wallahi ba wanda ya sha ruwa a wannan shekara Masau garkocin do Masau da gidan Alhaji yana kai duka garkocin do dogon kari sabate masa sarki mai tuta uku mota uku wato dan Masau ya sa gajeren kari inda ya hana garkocin do kowace irin dama garkocin do dan Alhaji garkuwa wato ya kara masa kisa wato garkocin do ya samu rashin nasara hannun Masau dan gidan Alhaji